Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu yi magana akan division of whole numbers. Under division of whole numbers, muna so mu ga division of one digit by one digit numbers without remainder. Wato division din digit kwaya ɗaya ba tare da an samu remainder ba. So, example shine bari mu ɗauki a 8 divided by 2. Idan na ce maka ka yi dividing 8 da biyu, so me za ka yi? So tukunna ma menene shi division din? Division shine sharing ko kuma kasawa, wato ka kasa wannan 8 din gida biyu. Yanzu idan na baka lemo guda ɗaya sai na ce ka raba wa mutum hudu, to abin da kake kana kasawa ne, kana kasawa mutum hudu, kowa zai samu sala ɗaɗɗaya. Idan ka kasa tsakiya ka sake yanka haka ka yanka haka, kaga kowa zai ɗauki guda ɗaɗɗaya, guda hudu kenan. So ka kasa shi gida hudu. So shine abin da ake nufi da division. So yanzu wannan 8 din idan aka ce ka kasa shi gida biyu nawa zai baka? Idan muka irga 8 1 2 3 4 5 6 7 8 sai na ce kasa shi gida biyu, so sau nawa biyu zai shiga 8 kenan abin da ake nufi. So nan wajen biyu, nan wajen ma biyu, nan wajen biyu, nan wajen ma biyu. Muna da biyu guda nawa kenan? 1 2 3 4. So kun ga ya kasu gida hudu kenan. Nan biyu, nan biyu, nan biyu, nan biyu, ya kasu gida hudu. Shine abin da ake nufi. Idan ka kasa 8 gida biyu zai kasu ne sau hudu. Haka idan na ce maka ka kasa 9 gida uku, sau nawa zai kasu? Yanzu bari mu irga taran tukunna. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sai na ce kasa shi gida nawa? Gida uku. Sau nawa zai kasu? Nan uku ne, nan uku ne, nan ma uku ne. So kun ga ya kasu gida uku kenan. Nan uku, nan uku, nan uku. Ya kasa 9 gida uku kuma zai kasu ne sau uku. Shine abin da ake nufi. So nan wajen muna da uku. Haka idan na ce kasa a 4 gida biyu, ya za ka yi masa? Idan ka irga 4 1 2 3 4 sai ka irga nan 1 2 1 2, kaga ya kasu sau biyu kenan. Ka kasa shi gida biyu sau biyu, 1 2. Shine abin da ake nufi da kasawa ko kuma division. So ku biyo mu a bidiyo na gaba insha Allah. Wannan duka ba tare da an samu remainder bane. A next class za mu yi wanda za a samu remainder. So kada ku manta, idan ba ku yi subscribing channel din mu ba ku yi, a ɗajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing videos namu. Mun gode.